Assalamu alaikum jama'a, ina kwanan mu, barkamu da warhaka. Yau Asabar, a yanzu haka kuma karfe kusan 8:30 kenan, gani a wani anguwa yankin Fanko da ke babban birnin Berlin, da ke Berlin, jihar Berlin, wanda shine babban birnin kasar Germany. Akwai wasu abubuwa guda biyu da na lura a wannan ƙasa. Shine nace bari in nuna muku yanzu haka, bari in ɗan sharing da ku. Yanzu kaga karfe 8:00 kusan da rabi na safe, amma kaga nan cikin gida ne inda nake, tsakiyar gidan kaga wurin wasanni ne da wannan, amma da ka ji guri shiru kan da kusan karfe 10 dare kamar an yi kora. Dalili kuwa shine yau Asabar ba ranar aiki ba ne, ranar hutu ne. Kowa ya wannan aka ji kowa yana bacci zuwa karfe 12, karfe 1 rana kuma da ka ji